zuciyata Batula sayyida Fatima, ya umma Alhassan da Husaini sayyida Fatima, matar Ali jarumi ma'asuma sayyida Fatima, kice mini marhaba ya Batula in yi tafarra ma'asuma. Assalamu alaiki shugabar mata sayyida Fatima, daga Khadija Zanzaniya ya ikirima, yau muna yin murna da samun sayyida Fatima. Mustapha na annabi ina son ki ina ƙaunar ki, da maka'in ganki ya Fatima da hasken ma'aiki biyayya sayyida Fatima ga munan dai ko